in ka diba allocation da aka ba jihohi kafin zuwan Bola Ahmed Tinubu ba komi na ba ga abin da yanzu ya ba su, ya limka su kusan fiye da 100. Ka fahimce ni, kuma sanadiyar cire wannan subsidin na. Da farko dai sunana Mubarak Abdulkadir Dori, wanda aka fi sani da ɗan amarya, kuma ni haifaffen jihar Sokoto ne, cikin ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa a gundumar Magajin Gari ne. To jam'iyyar APC sai dai mu ce alhamdulillah, kamar yadda na faɗa cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, don muna ganin ci gaba sosai wanda ba a taɓa fatin da ya ƙarfi Najeriya ba cikin ƙanƙanin lokaci kamar jam'iyyar APC. Saboda in ka duba yanzu a jihohi kusan 36 da gare mu, kusan jiha 32 jam'iyyar APC ce ke mulki a jihohin nan, wanda yake jam'iyyar da ta yi mulki shekarun baya, wato jam'iyyar PDP, ta kwashe shekaru 16 tana mulkin Najeriya, amma bata samu al'umma ko in ci bata samu mallakar jihohi da sun haka adadin waɗanda APC ta mallaka ba cikin shekara 11. Kana ganin yawan jihohi kamar wani ƙarfi ne da jam'iyya take da shi ku? Ba ɗan ƙarami ba ku, saboda gwamnoni suna taka rawar gani wajen kawo ma shugaban ƙasa ko in ce mai takara ta shugaban ƙasa al'umma da yawa. In ya zamana gwamna na jam'iyya, dole jam'iyya mai mulki tana da mutane da yawa, al'umma da yawa za su bi wannan jam'iyyar, wanda in gwamna na bin wannan jam'iyya za a ga duk sauran al'umma ta wannan jam'iyyar suke yi. To amma yanzu ana ganin cewa kamar jam'iyyar adawa da aka haɗe ta haɗaka ta APC tana ƙoƙari, ko kuma wasu ma na hasashen cewa za a iya an shi kujera daga hannun shugaba Tinubu idan aka yi zaben shekarar 2027. Ya kake kallon wannan al'amari? To wannan kuma kaga shi ɗan adawa ba ka hana shi waɗannan albarkacin baki ne, amma wata haɗaka ni ban ga haɗakan nan ta wani ƙarfi da ta iya tunkarar shugaba Ahmad Bola Tinubu ba. Saboda me? Saboda aikin da yawa al'umma ko saboda me? To abubuwan yawa gare su, amma yau mu dubi ita haɗakat, diyo shi an ka haɗa haɗakat, amma dubi irin dambarwar da ka faru a cikin haɗakat. Kamar wace? Ana hasashen yanzu cewa akwai wasu jigajigai guda biyu na Najeriya waɗanda ana hasashen za su bar wannan haɗakat su koma wata jam'iyya daban, wanda ba ƙaramar ɓaraka ta ba.